farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata. Zo muku kai tsaye. Har yanzu baka samu labarinsa ba? Wallahi umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda ya kamata in je neman sa na je ban same shi ba. Amma na fara tunanin wani abu. Kaman zan je gidan rediyo ne in ba da cigiyarsa. To matsalar anan guda ɗaya shine. Kin san Abba ya ce baya so a nuna fuskar Kamis. Wannan kawai shine abin da nake jin tsoro. Ina san halin da kuke ciki. Dama kuma na san ƙashin alewa ƙasa. Irin wannan mummunar hanyar da ba ta ɓullewa wacce nake jiwo tsoron kan Alhamis su faɗa cikinta. Irin ta ce ne ta neman in hana shi ya zama kun hure masa kunne baya jin magana ta sai ta ku saurare ni gaba ɗaya ku ji abin da zan gaya muku. Na ba ku awa 23 kacal. Alhamis ɗana ne. Duk inda ike a neman mun kayana. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Yes. Yaron na ya mace. What? Ya mutu? Ya mutu. Disgusting. Are you sure? Yes, sir. Ana cikiyar wannan bawan Allah mai suna Alkamis ɗan gata wanda hotonsa ke kan akwatunan talabishin ɗinku. Wannan bawan Allah sabon mawaƙi ne wanda duniya ta san da shi kuma take jin daɗin muryarsa da irin daɗaɗen waƙoƙin da yake rairawa. Alkamis yana da ɗimbin masoya amma ba a san shi a fuska ba, sai dai an san sunansa. Masoyansa kuma sun daɗe suna jiran ranar da za su ga fuskarsa. Alkamis ya bar gida inda zai haɗu da abokanan sana'arsa. Tun daga lokacin ba a ƙara ganinsa ba. Ana roƙon jama'a ga duk wanda ya ga wannan mutum ko yake da wata masaniya da a tuntuɓe mu a lambobin wayarmu kamar haka. Mommy, lafiya? Mommy yana ina? Wane ne? Wanda ka kulle. Baban ki ya san fita da shi lafiya? Mommy dan Allah ki kira shi. Isan! Sannu ku. Na san baka gane ne ba ku. Ni ne muka zo audition ɗin kamfanin ku kuka samu matsala da wani daga cikinmu. Okay, yes, na gane. To ai an ce ya bata. To ko kuna zargina ne ba? Ba ne zargin ka cikin mu. Wata haja muka kama ka. Haja? Okay, ina jin ku. Kwana mai odiyan ne jira. Ya kawo yarinya wannan asibiti ya mata ciki. Ina zaton kamar yayi niyyar sai yayi ta zubar ne, bata zubar da cikin ba. Sai yunkurin ya kashe ta, ya turo ta daga sama. To shine sai ya kawo ta asibitin nan aka treatment ɗinta. Wow. A yanzu ne samu makamin da zan kama yaran nan mace kuma abin da nake so. Farin wata sha kallo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina yini? Lafiya, barka da zuwa. Yawa. Don Allah ina son ka bani sidina na wakan ɗan gata da na Ado Gwanja da na Nura 'yan Inuwa. Okay, to ba damuwa.
Game da batun batan dabo da shahararren mawaƙin nan Alkamis Dangata yi, tashar fim Asusu ta ci gaba da bin diddigi don gano muku gaskiyar lamarin. A ƙarshe dai, mun gano cewa Alkamis Dangata wanda ɗa ne ga Malam Tukur, limamin unguwar Sabon Gari, ya yi wa wata yarinya ciki ne inda ya yi yunƙurin zubar da cikin, da hakan bai yi ba yunƙurin kashe ta domin kada asirinsa ya tono. Ko daga nan haka bata cimma ruwa ba, sai ranta a nakare, inda ake neman sa ruwa a jallo babu shi babu labarinsa. Kawata? Me nake gani haka? Dangata. Subhanallahi. Ciki bai mu wata. Ashe fasiki ne? Subhanallahi. Haba baiwar Allah. Ya zaki yanke wa mutum hukunci akan zato, abinda baki da tabbaci akai. Da zaran kawai kin ji masu labarai suna abin nan, suna ba da labarin ya aikata mummunan aiki irin wannan, kawai sai ki hau yanke bar hukunci? Malam ka san yadda nake bala'in son wakokinsa? Ban taba tunanin zai yi haka ba. Wannan ba daidai bane yar uwa, ki kwantar da hankalinki. Wasu manema labarai sai sun tabbatar da abu suke watsawa, wasu kuma ba sai sun tabbatar ba, wasu kuma duka masu kan yada da wanda suka tabbatar da wanda ba su tabbatar ba. Kaga malam, ni bana son wakan Dangata ka cire min. Bana so, na ji ma na tsane shi a rayuwata. Ban son wakan shi. Ka bani na Ado Gwanja da na Nura ‘yan Inuwa. Baiwa ta Allah sirri ce, idan yi maka kai fice, kar da ka yarda da ce ku ce, hasada ga samu gaibu ce. Alkamis dai, kamar yadda kowa ya sani ya kasance fitaccen mawaƙi da ya shura a duniyar waka, amma babu wanda ya taɓa ganin sa a zahiri cikin masoyansa. A ranar kuma da duniya ke shirin yin dozali da shi, ya dubga wannan babban abin kunya, ya kuma tsere don gudun shan kunyar tono asirinsa. Tashar fim Asusu ta zanta baka da baka da likitan da Alkamis sai kai budurwar domin a zubar mata da ciki a asibitinsa, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. La ilaha illallah. Ya kawo wata yarinya wannan asibitin, ya mata ciki. Ina zaton kamar yayi niyyar subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ka ji aika. To wai shi wannan din wane ne wannan yaron haka? Kai? Yaro gashi nan ba gane yaron nan ba? Kai ki yaro da ya so a gaban ka? A gaban mu? Dan wajen liman ne fa Malam Tukur. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Yanzu shine ya aikata irin wannan aika-aikar? Shine. Tintin sai da liman ba irin artabin da liman bai yi da yaron nan ya tsaya yayin karatun Alkur'ani ba. Amma shi ya bige sai yayi waka. Amma in ku haka ne albasa ba ta halin ruwa ba. To ba haka ba. Ni abin da nake mamaki da yaron nan. Ka san Allah ramma. Jira ni. Allah ramma ba yayi da yaron nan. Akan dole ya tsaya ya fuskanci karatun shi. Shi ko yaron nan ya tubure gaba ɗaya sai yayi waka. Ko ta gidan ina ya samu waka oho. A ce dan malami da waka. Yanzu ka ji aika da yayi. Fi sabilillahi ka je ka aika ka dubga wa yar jama'a ciki. Ina amfanin wannan? Kana dan malami. Yanzu wannan shi ake cewa dan malam ka ki halin malam. Rago da wutsiyar kare. Duk wannan labaran akan shi yau ake. Shi yasa Allah yayi gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah dama yakan fidda matacce daga cikin rayayye. Kuma ya fidda rayayye daga cikin matattu. Wannan gaskiya ne. Shine abin da aka yi. In ba haka ba dan malami dai a ce ban kawo yarinya ita ma yarinya fa Allah ya taimake ta kenan don wallahi tallahi in to kaji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un irin wannan da ta yadda gurin zubar da cikin nan da sai ayi babu ita babu cikin kai Allah dai ya shirya mana zira duniya ne ina za ta kai mu ne farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah yin haka ba laifi ba. Farin wata sha kallo. Wai kina so ki ce ma ɗan gata wanda nake sauraron waƙoƙin shi a rediyo? Kash, gaskiya ban ji daɗi ba. Ba ni da wani guri a rayuwa na irin in ga wannan bawan Allah ido da ido. Kash, gaskiya ban ji daɗi ba. Amma dai tura mata WhatsApp in saurara. Me ya faru ne na garan ki a ɓaci? Ina wanda nake yawan sauraron waƙoƙin shi. Dan gata kenan? Wallahi wai shine yayi ma wata yarinya ciki. Wai ya kai ta asibiti a zubar da cikin sai ta ki amincewa ya so ya kashe ta amma cikin ikon Allah ya bashi iko ba sai ya gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama yawancin fa mawaƙan nan duk ƴan iska ne, ba su da aiki sai lalata tarbiyyar ƴaƴan mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni wallahi ban san yanda Ihsan za ta ji ba in ta samu wannan labarin. Wace ce kuma Ihsan? Wannan ƙawata wanda kika taɓa raka ni gidansu? ƴar gidan Mejo da Masi? Oke, na gane ta wannan mayyar waƙan ɗan gatan nan. Kash, gaskiya ba zan iya bata wannan labarin ba don wallahi tana bala'in san shi. Allah sarki na tunani ta. Kash, ni ban ji daɗi ba. Farin wata ka haskake zuciyar mutane ka rike. A ƙarshe dai mun gano cewa Alkamis ɗan gata wanda ɗa ne ga Malam Tukur limamin unguwar Sabon Gari ya yi wa yarinya ciki ne inda ya yi yunƙurin zubar da cikin da hakan bai yi yunƙurin kashe ta domin kada asirinsa ya tono. Hello abokina. Ashe baka da mutunci kai? Saboda Alkanis ya hana ka yi interview da shi shine zan gama wannan abu. Idan kana ganin abin da ka yi daidai ne ka ci gaba duniya ce. Ba inda zai kai ka. Na gaya maka. You said you are nobody. Ko? Okay. Wato kuna amfani da daman ku na ɗaukaka ku cutar da 'ya'yan mutane. Ko kana tunani ku ba za ku yi aure ku ayi ba. Wannan son gaya maka kai. Ya ta yanzu a rayuwanta ba za ta taɓa mantawa da kai. Ni ma ba zan manta da kai ba. Amma na maka wani alƙawari ɗaya zan yafe maka. Farin wata. Amma da sharaɗi guda ɗaya shine kaman wannan abin ka sa a ranka bai taɓa faruwa ba kuma baka taɓa sanin wani kaman ni ba. Ina son gaya maka kuma in ka kuskura na ji wannan magana wallahi zan ɓatar da kai daga kai har halinka sai na ɓatar da su. Mabiyanka dole su faffake ƙaunar ka ai daga rabbi ce farin wata. Ku bashi mukullin motarsa, ku bashi wayansa, ku ɗora shi a hanya ya tafi. Farin wata ka haskake zuciyar mutane ka rike mabiyanka dole su faffake ƙaunar ka ai daga rabbi ce farin wata sha kallo. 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 Hello Kamis. Kana ina ne? Okay. Abubuwa da dama sun faru a wannan kamfani don kan signing sababbin mawaka. Har ya so ya kawo rabon kawunanmu a ofis din nan. But finally, an ce dan gata ya bata, wajen yanzu an gan shi.
so abin da zai faru za a kira shi kawai ya zo ya yi signing contract nan sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Madam, akwai wata sabuwa fa. Yanzu nake ganin wani labari a YouTube cewa ya yi ma wata yarinya fyaɗe har ta yi ciki kuma ya gudu. Wannan abin fa da nake ga miki ya riga ya kasanta saboda gashi nan a social media abin sai ya wuce a wayoyin mutane. Hanya shine kuwa ko dai ana mishi bakin ciki ne. Ina fata kin gamsu yanzu madam. Kuma yanzu 'yan jarida sun dame ni akan labarin, na rasa me zan faɗa musu. No. Ba za ka ce musu komai ba. Sabida mutumin da bai misani shi a contract har ya fara kawo mana issues a cikin company ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai ka faɗa musu ba mu da alaƙa da shi. Da ba na faɗa muku cewa kar a kawo kowa cikin wannan kamfanin. Saboda shekara na 12 kenan a cikin wannan kamfanin ban taɓa jawo muku rigima ba ko abin faɗa. Amma gashi daga zuwan wannan yaron zai za a yi audition har ya fara ballo ruwa. So yanzu over to ya daga biki. Ki ka san me zaki ci. Kun san me? Ina ganin kawai a terminating contract na shi and that's final. Yes. Nice. Thank you, sis. Da Allah muna so mu ji labarin me ya dangantakan ku da dan gata ne an ce za ku sani shi. Luke, ba mu da alaka da shi. Dama audition ya zo yi kuma bai ci ba. Thank you. Farin wata sha. Sweetheart. Kinga komai ya tafi. Komai ya tafi. Yanzu dai ya maganin Diana. Ka san ita ma sai ta tafi. Yeah. Is that what she said? To kafin ki kashe kanki, bari in kashe ki da kaina. Kafin gwamnati ta tuhume ni wai don kin kashe kanki. To yau bar mu barama. Anani ha? Min on barama anani? Wadda minyal alhaji. Mu minyata. Mommy. Ita ta jawo shi ask for it. She asked for it. Farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah yin haka ba laifi ba. Farin wata sha kallo mai ɗaukaka goda Allah yin haka ba laifi ba. Salamu alaikum. Daga gidan talabijin muke. A karamakan lahu, da Allah me za ka iya faɗi game da raɗe-raɗin da muke ji akan cewa ɗanka ya ma wata yarinya ciki? A matsayinka nan babban malami kuma limami wannan unguwa.
abin da ban taɓa zato ba ko a mafarki. Abin da ban taɓa zato ko a mafarki. A cikin gidana? A cikin gidana? A cikin gidana a ce a samu ɗan da zai yi wata ciki. Ashe duk irin abin da nake gaya wa mutane kenan a banza ita ne. Irin wutar da nake tsoro kar ta kama a cikin gidan mutane ita ce ta kama a cikin gidana. A gidana a samu ɗan da zai yi wa wacce mace ciki. Abba ba haka ba ne, wallahi kawai sharrin magauta ne, amma ko kaɗan ba haka ba ne. Kai mu shiru da Allah. Dama duk abin da za a faɗa kai da uwarka sai kun koma bayan Alhamis. Ku tsaya ku ji abin da zan gaya muku. Wallahi sun matallahi idan abin da ake zargi akan Alhamis ya tabbata duk sai na kore ku kun ba mun gidana. Domin kafin in auri uwarku ni kaɗai nake, don haka in na kore ku ba abin da zai sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah umma ku yi haƙuri. Wallahi idan ba ku yi haƙuri mutuwa zan yi. Dan Allah umma idan ba ku yafe min ba zan mutu wallahi mutuwa zan yi. Dan Allah. What? Za ki mutu? Kin san da mutuwa? Kika je kika aikata wannan stupidity? Mutu what? You idiot. Kin san da mutuwa kika je kika yi abin da kika aikata? You know you are dying? Wallahi kika mun amai anan. Sai na harbe ki, you bloody idiot. In ta kuskura ta yi amai ki kira ni ki gaya mu. Idiot. Fucking liar. Ni za ki wa wannan? Ya Allah umma, ku yi haƙuri umma. Umma dan Allah ki roƙi daji. Umma zan iya mutuwa. Umma dan Allah. Alhamdulillah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, birru aba'ukum tabarrukum abna'ukum. Ku bi iyayenku idan har kuna buƙatar ƴaƴayenku su bi ku. Rashin bin iyaye ba ƙaramar masifa ba ce. Na gaya maka baka ji ba. Wannan abin da ka gani kaɗan ka gani, kuma idan waƙa abin alheri ce idan ka ya nuna maka. Ban yi maka baki ba, ba baki ne maka ba. Amma inda kake ƙona min raina nake cewa ka yi ka ƙi, to ba za ka haifi wanda zai bi ka ba. Na yi alƙawari, insha Allah ba zan auri kowa ba sai kai. Ni dai ban baka shawaran kai ginin mata biyu ba. Kar ka haɗa mu da ita. Ba wani Allah ne ya kama ka dama can kai ginin mata biyu kenan akwai wacce zaka sako. Masu iya magana na cewa barauniyar hanya ba ta bullewa sai dai idan kere na yawo zabo ma na yawo. Umma, na'am. Amma haka maza suke. Kin ga abin da nake gaya miki ko? Ta yaro ce kake ba ta. Allah ya jarabce ni da san Kiramlas. Wallahi ina son ta sosai kuma kin san Allah aurenta nake so ne. Ka gani?
Musbahu, anya ku akwai mutane a gidan nan? Na baka ne, ka san wani yare? Ka san shi ba. Kai ka san ni dan uwarka? Ke daga nan da Allah. What? Kamar ni? Za ka gane kuranka wallahi. Ni kamar za ka gane kuranka. Ni ne ubansa. Ni ya kamata ku kula da al'amuransa. Me yasa kai hannu? Kai ba ka da aiki sai shiga abin da bai shafe ka ba. Kin yi son jaki? Ba abin ya damu gwamnati sosai akan rashin kula da ilimin yara. Kirban Allah nan ya hana su karatu. Amma su iyayen kamar ba su da. Ka fita ka bar mu gidan nan baka bar mu da ko sisi ba. Naman jiki na kake so in yanka in ba yaran nan ko ko a'a so kake rika tura su. Lafiya? Me ya faru? Ga mini gidan ta ji mu tilo. Ina da lafiya. To yanzu gashi ta kama hanya ta tafi. Daga ni hashi ba za mu iya fadar inda take ba. Ya hana su zuwa makaranta. Wai sai dai su sana'a. Oh, ashe yan uwa ce. Ka besi shigo. Wannan yan birin birin ba ta kai ma. Shit. Shitu, shut up. Ina bale. Ko da ba da niyyar aurenka a cikin zuciyata. Ka sa min niyyar aurenka a zuciyata. Wai me yasa kake irin wannan abu sai ka ce wucin mara hankali? Ba ni da shi. Daga ina nake in ba gurin aiki ba? Aikin kamfani kake? Kai matan nan akwai taurin kai. Dan kowa ya ji daɗin inuwar gemu bai kai ya bugu ba.